Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahlul wannan gida mai albarka, ina muku barka da wannan lokaci. Da fata an wani lafiya. Za a ga mun tura audio na karatun diwani wanda muka yi a group mu da ba shi mun dangi. Yanzu da Allah tabaraka ta'ala kuma za mu dan taba karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan gida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahlul wannan gida mai albarka, ina muku barka da wannan lokaci. Da fata an wani lafiya. Za a ga mun tura audio na karatun diwani wanda muka yi a group mu da ba shi mun dangi. Yanzu da Allah tabaraka ta'ala kuma za mu dan taba karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan gida. Bismillah wa sallallahu al-fatih likatimi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihim gidadil azim. Ya himmatu shaykh ahidna bi hadhihi al-mahdari wal tadifi bi nazratin tatila da bi zafari. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ij'alu min salatikum fi biyutikum wa la tattakhizuha quburan. Ma'ana ku sanya min salatikum daga cikin sallolinku fi biyutikum a cikin gidajenku. Wala tattakizuha quburan, kada ku rike ta kabari. Rawal Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Wani zai ji an ce to ai kuma ga hadisi can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sallah ga makocin masallaci, nan kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanya daga cikin sallolinku a cikin gidajen ku, kada ku rike ta kaburbura, ma'ana gurin bacci. Abinda wannan hadisi yake nufi shine sallah ta nafila. Ka rinka yin tashi da daddare kana sallar nafila a gidanka. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanabu sab'al mubiqati, ku guji abubuwa guda bakwai masu zuwa. Na farko ashirku billahi, shine hada Allah da wani a cikin bauta. Wasihiru, da sihiri, ka je ka yi wani sihiri ko a haɗa baki a yi wa wani da kai. Manzala sallallahu ya ce to ka nisanci wannan, domin shi sharri dan aike ne, da inda ya je zai dawo gurin wanda aike shi. Wal qatlun nafsin lati harrama Allah illa bi haqqi, da kashe ran da bata ji ba bata gani ba face da haƙƙin musulunci. Musulunci ya yarda kashe mutum idan ya zina. Mutum ne ya taba aure ya zina, to musulunci ya yarda, amma ba kai za ka kashe shi ba fa. Hukuma ce za ta kashe shi, ko sarki ko gwamnati. Amma farar hula na gari musulunci bai baka dama ka dauki doka a hannunka ba. Abu na farko kin da kuma ran da ya kashe rai, wannan shine illa bil haqi. Wa akalin riba, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci cin riba. Cin riba shine ka bawa mutum bashi na jaka 10, in ya tashi dawowa kawo maka jaka 10 da dala 20 ko jaka 10 ko jaka 15, wannan shine riba. Wanda ya bayar da wanda ya karba duka Allah ya tsine musu. Wa akal mali yatimi, da cin dukiyar maraya. Wata wallahi yawmar rajafi, da juya baya a filin daga na yaki. An tafi dauka kalma Allah, yanzu ba yaki, yanzu sai dai da kwakwalwa ake yakan musulunci. Allah kiyaye. Wal qazful muhsinatil ghafilatil mu'minati, da kuma mace muhsina wadda ta shagaltu da ambatan Allah, ai mata kasafi. Daga a ga yarinya na tsatsiya, kai baka taba ganin ta ba, sai ka ji wani shedani ya ai wannan fasika ce, muzinaciya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku nisanci wannan abubuwa guda bakwai. Wanda ya rawaita wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka fitar da wannan hadisi. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adawamahu wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a gurin Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda aka dawwama ana yi koda ya karanta. Nafila ce raka'a 2, to ka rike ta kullum, ka rinka yi har ka koma zuwa ga ubangijinka. Shi yasa mu yan dariƙar tijjaniya muke cewa idan aka karbi dariƙar tijjaniya ba a fita. Ba a fita an aka karbe ta, saboda babu yanda za ka na aikin alkhairi kuma daga baya ka zo ka bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul amali ila Allah an tumutu wa lisanaka radaman min zikrillah. Ya ce mafi soyuwar aiki a gurin Allah tabaraka ta'ala shine ka mutu harshenka yana danyace da zikirin Allah tabaraka ta'ala. Zikiri la ilaha illallah ba. Za ku ji munafikai suna cewa la ilaha riya,
an fito an bayyana an yi riya a cikin la ilaha illallah da salatu annabi babu riya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi zikiri har munafikai su ce kuna riya kuma gashi kana la ilaha illallah kana komai wannan iska sai ce ai kafiri ne kai kuma baka da ilimi saboda dadin bakinsa da dadin muryarsa sai ka biye masa shikenan ya halakar da kai ya hana ka ambatan Allah kuma gashi Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin da Allah ya fi so shine mutum ya mutu harshen sa yana danyace da zikiri yana ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu salati ila Allah ta'ala salatu dauda wa habbu siyami ila Allah siyamu dauda wa kana yanamu nisful layli wa yaqumu sulusu wa yanamu sulusu wa yasumu yawma wa yafṭuru yawma. manzala sallallahu alaihi wasallam ce ahabbu salati ila Allah salatu dauda, mafi soyuwar sallah a gurin Allah ita ce irin sallah annabi dauda. wa ahabbu siyam ila Allah siyamu dauda, mafi soyuwar azumi a gurin Allah shine irin azumin annabi dauda. wa kana yanamu nisfil layli, annabi dauda ya kasance yana bacci farkon dare wa yaqumu thuluthuhu, idan kashi ɗaya cikin uku na dare ya je sai ya tashi ya ci gaba da nafilfili. wa yanamu sudusuhu, sannan yana bacci a sudusinsa. wa yasumu yawman, wata rana yana azumi. wa yafṭuru yawman, wata rana kuma baya azumi. ma'ana fa ba na ramadana ba, duka wannan sallah da azumi da ake magana akan su na nafila. rawahu muslim ne ya rawaita hadisi. ahabbul kalam ila Allah an yaqulu abdu subhanallahi wa bihamdihi, mafi soyuwar zance a gurin Allah bawa ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi da godiyarsa. rawa tirmizi an abi zarin, tirmizi ne ya rawaita daga abi zarin. ahabbu linnasi ma tuhibbu li nafsika, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so wa mutane abinda kake so wa kanka. rawal bukhari ne ya rawaita wannan hadisi. idan kana so ka ga wani ya kwana, idan kana so ka kwana da yunwa to ka so wani ya kwana da yunwa. in kana so ka dawwama cikin talauci to ka so wani ya dawwama cikin talauci. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ihfaz wuddu abika wala taqabahu fayidifullahu nuraka, ka kiyaye abokan mahaifinka, kada ka yanke alaƙarka da su, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya disashe haskenka. rawal bukari ne ya rawaci wannan hadisi. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabul kalam ila Allah ta'ala arba'un, mafi soyuwar zance a gurin Allah kalmomi ne guda hudu: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. wala ilaha illallah, babu abun wani bauta da gaskiya sai Allah. wallahu akbar, Allah shine mafi girma. la yadurruka bi ayyihinna bada, ko da wanne ka fara ba zai cutar da kai ba. misali, wala ilaha illallah walhamdulillahi wallahu akbar subhanallahi, ko wallahu akbar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, duk ta inda ka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to kai daidai. rawahu ahmad daga samar bin jundabin. ahabbu biyutukum ila Allah biyutukum fihi yatimun mukarram. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ahabbu biyutukum, mafi soyuwar gidajen ku ila Allah a gurin Allah, baitan fihi yatimun mukarram, gidan da maraya mai karamci ya kasance a cikin sa. za mu tsaya nan. muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan saboda albarkacin manzala abinda muka ji. muna roƙo Allah tabaraka ta'ala saboda alfarma wannan wata na Ramadana ya ba mu ikon yin aiki da shi saboda alfarma manzala da shautu jahan da shau Ibrahim. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.